أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. muna ma 'yan uwa barka da wannan lokaci a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan da Allah madaukakin sarki yake shimfiɗa rahamarsa ga bayinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin yantattun bayi da yake yantawa a cikin wannan wata da mai albarka. In 'yan uwa ba su manta ba, muhadarar mu da ta gabata mun yi magana ne akan tasirin kyawawan ɗabi'u da take da shi a rayuwarmu ta duniya. Sannan mun ambata cewa ita kyawawan ɗabi'a abu ne wanda yake janyo soyayyar mutane a takaici. Wannan yana daga cikin tasirinta a duniya. Insha Allah yau za mu ambaci tasirin ita kyakkyawar ɗabi'a ko kuma kyawawan ɗabi'u a lahira, kuma za mu jingina ne da maganganu na a'imma alaihimus salam domin karɓa daga gare su da aikatawa, domin duk abin da ya fito daga gare su shine haƙiƙanin abin da Allah madaukakin sarki yake nufi. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, afdal ma yudau fi midani imri'in yawm al-qiyama khulqul hasan. Mafi girman abin da za a dora a mizanin dan adam a ranar alkiyama shine kyakkyawar ɗabi'a. Mun sani cewa a ranar tashin alkiyama akwai zani da za a dora ayyukanmu a kai. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ba mu labari ko yake tabbatar mana da cewa mafi girman abin da za a dora a mizani ya zama to yafi komai nauyi shine kyakkyawar ɗabi'a. Kuma a muhadarar mu da ta gabata mun faɗi wasu abubuwa daga cikin kyakkyawar ɗabi'a, misalin gaskiya, riƙon amana da sauransu, biyayya ga iyaye da kuma abubuwan da suka yi kama da haka. To wannan hadisi din yana tabbatar mana da tasirin da ita kyakkyawar ɗabi'a take da shi a ranar alkiyama, wadda za ta kasance tana nauyaya mizanin mutum. Sannan kuma a wani hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa akramu shakhsin ala Allah yawmal qiyamati wa aqrabu shakhsin min Allah yawmal qiyamati sahibu khulqil hasan. Mafi girman mutum, wanda ya fi karamci a wurin Allah maɗaukakin sarki a ranar alkiyama, sannan kuma wanda ya fi kusanci ga Allah maɗaukakin sarki a ranar alkiyama shine ma'abocin kyakkyawar ɗabi'a, wanda yake da ɗauke da kyakkyawar ɗabi'a. Ko a wannan duniya ɗin, idan mutum ya gayyaci mutane zuwa gidan shi, sai ya zamanto a cikin waɗannan mutanen akwai wanda ya fi karamci a cikinsu, to sai kaga ya fi girmama shi saɓanin waninsu. To bari Allah maɗaukakin sarki da annabi yake tabbatar mana da cewa wanda ya fi karamci a gaban Allah maɗaukakin sarki shine wanda yake ɗauke da kyakkyawar ɗabi'a. Sannan kuma wanda ya fi kusanci da Allah maɗaukakin sarki a ranar alƙiyama kuma shi ma shine wanda yake ɗauke da wannan kyakkyawar ɗabi'a ɗin. Shi yasa kyakkyawar ɗabi'a abu ne mai muhimmanci da ya kamata mu siffantu da shi. Akwai wani hadisin na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake da ban mamaki da kuma abubuwan al'ajabi, yake ɗauke da abin mamaki da abubuwan al'ajabi a cikin shi. Hadisin an ruwaito shi ne daga Imam Sadiq alaihi salam, wanda yake jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yani ya fito ne daga annabi sallallahu alaihi wa sallam akan kissar wani bawan Allah, sahabin annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ake ce ma Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az sahabin annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake mai dauke da siffofi na karamci na daga kyakkyawan ibadu. Yana da ibada da abubuwan da Allah maɗaukakin sarki yake so. Wata rana sai labari ya zo ma annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa Sa'ad bin Mu'az ya rasu. Nan take annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi tsaye, sahabban da suke a gurin su ma suka tashi tsaye, wannan yana nuna girman wannan abin da labarin da annabi ya ji akan cewa rasuwar wannan bawan Allah din ta taba shi. Manzon Allah ya yi tattaki zuwa ga gidan Sa'ad bin Mu'az, ya kasance shine yayi ishrafi, ya jagoranci
yi mai wanka, likafani da abubuwan da suka yi kama da haka. Aka fiddo makara aka sanya shi wannan bawan Allah ɗin a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauki wannan makara ɗin, yana cikin wanda suka ɗauka. Wani lokacin ya kama ɓangaren dama, wani lokacin ya kama ɓangaren hagu. Sannan manzon Allah yana bin wannan jana'iza ɗin ba tare da mayafi ba, sannan kuma ba tare da takalmi ba. Bai sa mayafi ba kuma bai sa takalmi ba. Kuma al'adar larabawa har a yanzu idan kaga balarabe ya fito babu wannan mayafi din, babu takalmi, to yana nuna girman wannan musiba din da ta same shi. Abin bai tsaya a nan ba, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan an isa makabarta ya dauka da hannun shi, ya dauki shi wannan bawan Allah din ya sanya shi a makwancin shi. Ya ci gaba da cewa a miƙo mai dutse domin ya rarrafe duk wani wuri da ya zamanto ya bude a cikin wannan kabari din nashi. Ya ce a miƙo mai kwababban ƙasa, aka miƙo ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance dai a cikin jana'izar wannan bawan Allah din, manzon Allah yana da kaso mai yawa na abubuwan da yi, ko ba komai shi yayi mai sallah. To a rayuwar yanzu mu ga babban mutum kamar annabi sallallahu alaihi wasallam a ce yayi ma mutum sallah, yayi mai kaza, yayi mai kaza, mu da kanmu za mu ji ƙanshin rahamar Allah daga gare shi wannan mutumi din kenan. Bayan an gama haka, annabi yayi addu'a, sai ummu sa'ad ta waiwayo take cewa lallai ɗana ina maka barka da shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ji haka sai ya waiwaya zuwa gare ta yace kada ki shishigi akan al'amarin Allah, kada ki shishigi akan al'amarin ubangiji. Gabaki ɗaya kan kowa sai ya daure a gurin, yaya annabi sallallahu alaihi wa sallam zai yi wannan ayyukan kuma yanzu a kawo mutum, yanzu masalan kowa ya san cewa wannan dan aljanna ne, to ga inna shi kuma ta ce tana mai barka, tana mai murna cewa shi dan aljanna ne. Sai suka yi ta mamaki. Bayan an koma gida an zauna a majalisi, sai sahabbai suke tambaya annabi sallallahu alaihi wa sallam, mun ga ka halarci jana'izar wannan bawan Allah din, sannan kuma kai jagoranci mai wanka da likafani da sauransu gabaki daya, ka fito zuwa jana'izar shi babu mayafi, babu takalmi, kai ka ɗauke shi ka sanya shi cikin kabari, ka rurrufe ko ina da ya zamanto faraga ne a cikin kabarin shi, to amma kuma ka ce wani abu akan shi yanzu kada a ce cewa shi dan aljanna ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lallai Sa'ad bin Mu'az ya kasance bawa mai yawan ibada kuma mai tsoron Allah, amma yana da wata mummunar ɗabi'a dangane da iyalin shi, wanda ba zai shiga aljanna ba sai Allah ya saka mata ko kuma ya saka ma iyalin shi akan wannan ɗabi'ar da yake da ita. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace kada ta yi shishige akan lamarin ubangiji. Allah shine ya san abin da yake ga kowa. Abinda wannan hadisi din yake son ya nuna mana mahimmanci ne na kyakkyawar ɗabi'a. Sa'ad idan ya fito a cikin al'umma da yake rayuwa da su, masalan sa annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbai gabaki daya, rayuwar shi mai kyau ce. Wannan ya tabbatar, abinda zai tabbatar da haka shine fitowar da annabi yayi akan damuwar da yayi akan rasuwar shi da kuma abubuwan da ya aikata lokacin rasuwar nashi. Amma sai annabi ya tabbatar da cewa mummunar ɗabi'an nan fa da yake da ita a daga iyalin shi, kila so ɗaya yayi ko so biyu yayi ko so uku, sai fa an yi mai ukuba akan wannan mummunar ɗabi'ai, sannan ko da zai iya zamantowa ya shiga aljanna. To wannan yana nuna mana mahimmancin kyakkyawar ɗabi'a. Mummunar ɗabi'a ko yaya muka raina ta, yana da kyau mu guje ta. Wannan zai sa mu tsira, mu kasance cikin al'umma bayi na gari wanda Allah madaukakin sarki zai yarda da su, kuma shine mafi ƙarshen al'amarin da kowa yake so Allah ya yarda da shi. In Allah ya yarda da kai kuma kai dan aljanna ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin bayansa na gargari masu ɗauke da kyawawan ɗabi'u irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana taimako da tallafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashkurullah usalli wa ad'i wa ad'u Allah an yaghfira li wa ad'u an yataqabbala 'amali